ciwon siga ko hawan jini ba shi da alaƙa kai tsaye wajen hana ɗa namiji samun haihuwa ko kuma samar da juna biyu ga mace. Illa iyaka kawai matsalolin da suka iya zuwa sakamakon hawan jini ko masu suga shine yakan dai taɓa marena ko kuma shi karan kansa ɗauran namiji wajen rage masa ƙwari ko kuzarin kuzari wajen kwanciya da mace. Yawanci a nan shi ciwon siga ya fi tasiri ga za ga namiji ya ce ni bani da ƙarfin gaba ko kuma gabana ba iya tashi wajen irin waɗannan wajen kuma irin wannan ya fi faruwa ne da aka ce ciwon sigan baya zama control ko da yaushe sigan yana sama idan baya zama control to za ga babu shakka ƙarfin namiji yakan ragu. To shi kuma idan ƙarfin namijin ya ragu ne ba iya samun kwanciyar aure ko har ya fitar da mani, to wannan zai kawo jinkiri ne ba wai ga lalle cewa ya hana haihuwar gaba ɗaya ba, tunda binciken da ya nuna ne cewa ƙarfin su jijiyoyin da suke samar da jini da sauransu na wannan ɓangaren zakarin su ne kusan sukan tafi sakamakon shi wannan shuga da yake zazzagawa yake shiga cikin wannan jijiyoyi. To amma binciken nuna cewa idan har aka shuga ya daidaita kusan duk komai na harkar aikin halitta su gaba da aikin su kuma sun ga zuwa kan kwan a cikin mahaifa zuwa kan halittar mace kuma samar da juna biyu. Saboda haka babu wani bincike da nuna cewa wai kai tsaye shi ciwon siga yakan kashe ƙwayakin halittar ɗa namiji da wanda har zai hana shi samun juna biyu. Kazalika kuma shi karan kansa hawan jini ma babu bincike da nuna cewa kai tsaye yakan iya hana samun da juna biyu, sai dai wasu daga cikin magungunan da ake sha domin magance ciwon hawan jinin, to su wasu masana ganin ɗan tasiri akan shi ƙwayakin halittar ɗa namijin suka rage masa kuzari ko kuma su rage masa ƙarfi, amma kuma su ma idan aka duba aka sha akan ƙa'ida kamar da su likitoci suka bayyana kusan ba a ce za su iya hana haihuwa kai tsaye.